kungiya ta ƙasa zuwa mataki na jiha, ko ta goyi bayan a rika rufe masallatai kowane ya zauna gida ya salloli, ko kuma me ta ce? A'a, kungiya ba ta da ba ta kama wannan bayan da a ce wai ba za a tafi masallatai ba, ba za a je masallaci kan salatu ba, ba za a yi juma'a ba, za a je makaranta ba. Kungiya ba ta da wannan ba. Haka ne kenan da wani ke cewa haka ne tattalin arziki mai kare, inda ba zai mu'amala ba kenan kamar da fatawan arna kuma zai ake shafi musulunci. Ai mun faɗi barbasa masu kantar wasu suna tsana sallah. Wannan ba shi bane mafita. Mu da mun tun kafin zuwan wannan ciwo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana in irin wannan abu ya faru to ga matakin da zamu bi. Rufe makaranta da rufe masallatai da rufe kasuwanni ba shi bane zai tabbatar da abin da ake so, illa mutane mu koma ga Allah subhanahu wataala, mu koma ga istighfari, mu gyara al'amuran mu gyara alƙawuran mu tsakanin mu da junayen mu. Shine kawai hanya mafita. Shi da mun Allah yakan aiko da annoba domin wasu abubuwa guda uku a wani kaulin. Na farko, mutanen da suke saba wa Allah su yi wasu koma ga Allah. Na biyu kuma, mutane bayin Allah na kirki da aka zalunta a guri, Allah yakan turo da wannan annoba domin darajar su da suke da shi a gurin Allah. Na uku kuma, domin bayi dukkan gaba daya mu koma ga Allah subhanahu wata'ala, san cewa lallai fa Allah shine Allah, kuma bauta masa matukar bauta na gaskiya domin gudu tare mu tsira tare. Mun gode kwarai.